To ni zan fita sai na dawo. Alhassan, ina za ka je da sassafe haka ko karyawa baka yi ba? Daga kinta da gaba na. Alhassan, wannan wace irin rayuwa ce? Daga zuwa na gidanka daga jiya zuwa yau har ka fara tauye min haƙƙina da ke kanka? Ke, buɗe man ido zaki ki? Daga na auro ki je na kawo ki gidan nan? To, samun waje kuturu da rawan gada. Kaɗan yayi kuturun. Tunda na kawo ki, kina ikirarin an kawo ki a matsayin amarya. Me kika rasa? Baki rasa ci ba, baki rasa sha ba. Saboda haka, kar ki shiga rayuwata. Kaga dakata. Shi ya kawo ni gidanka? Ci da sha ne ya kawo ni gidanka kadai? Sauran haƙoƙina da suke kanka fa, daga jiya zuwa yau, daga jiya da daddare zuwa wayewan gari yau, haƙƙina nawa ka sauke a kanka? Yi? Ko su sauran matan haka kaga ake wasu? To ki haka take ta zo. Saboda haka, ki bari idan na dawo, duk abin da kike so a yi, a shirye nake sai a yi. Au fitan ma za ka yi? Alhassan, fita ma ka yi? Ai dole ne tunda ka sayo kanka tashin hankali. Kai ka jawo kanka ko ma menene? Kuma wallahi bari ka ji Alhaji. Wallahi Alhassan sai ba zai taba zama da wannan shegiyar yarinyar ba. Haka kawai yaro ko kwana 10 bai yi da aure ba ka saki kakaba masa wani auren? Yaya haka? Oho dai. Wannan kuma ke ta shafa. Ke lokacin da kika kakaba masa katuma kika ce ya aura da nace ba su dace ba haya komin kika ba? Shi ne dalilin da yasa kenan kai kuma ka zo ka kakaba masa wannan ko? Shi ne dalili mana. To wallahi ko kana so ko baka so wallahi Alhaji sai ya sake ta, ba zai iya zama da mata biyu ba. Sam ba zai yiwu ba. A'a, ni ban ce kai ya saki ba. Saki ko? Yi. In ba zai iya ba yana iya sakin daya. Amma ki sani ba wace aka aura je ba. Awo. Ba wace aka. To wa za a saka? Ai ko ita ce ta kamaci saki. Wallahi ita ta kamaci saki. Wannan shagiyar yarinya wallahi ita ce ta kamaci a saka. Kun ma isa. To shikenan. Ya sake shi ma ba zai ba wallahi. Ma ji ma gani. Jiya ba. To mu zuba mu gani. Ni sai ya sake ta. Ina breakfast ina ne? Ka ajiye ni maka abinci? Ka ajiye ni ciki fa nake da kai Alhaji. Har kake wani maganar abinci. Wai abincin ma ni da gidana in siyo ka abinci. Kwarai da gaske. Ba zan bayar ba, ban girka da kai ba, don haka ka tafi gidan sirikar taka ta girka maka. Ai ubanta ne ko? Ai na san kitchen din ko? Kar ka taba min abin da na aje ba kai ka aje min ba kai kar ka taba min. To shikenan. Alhassan magana nake fa kana tafiya. Alhassan magana nake fa kana tafiya fa. Alhassan shikenan daga kawo ni daga jiya zuwa yau gidanka shikenan baka da lokaci na. Kullum sai dai kawai tun jiya sai dai kawai ka shirya ka fita sai dai kawai ka shirya ka fita baka da lokaci na kenan. Haka ake rayuwa? Tun jiya da na shigo gidan nan ka ki ka bani lokacin ka. Ya fa ishe ki na. Bai ishe ni ba. Wai ke baki bari na in huta dan Allah dan Allah. Tun jiya kike nema ki haifar man da hawan jini da ciwon zuciya. Ba zan iya irin wannan rayuwar a cikin gidanka ba fa. Ba fa abin da ya kawo ni kenan ba fa. Shin wai zai da naki zan ji ko da na waccan masifafe zan ji? Kun fi kusa da ita. Kun fi kusa. Ni ta tawa nake. Ina ruwana da sabgarta. Kai ka san da ita a gidan ma. Ni ban san da ita ba. Alhassan, ni ce masifafiya. To ai masifa bari na gaya maka yanzu na fara a cikin gidan nan. In dai a kanka ne yanzu na fara masifa a cikin gidan nan. Matukar kana so a zauna lafiya ba tare da masifa ba to ka sallami wannan yarinya ta koma gidan dattawanta. Sai mu zauna da ni da kai a cikin gida. Yarinya tana bayan uwarta kuma ni a gidan nan zama daram. Da ni da Alhassan a gidan nan mutuka raba in kina ji takalmin kaza ni da shi kenan. To ai shikenan tashin hankali ko yanzu aka fara tashin hankali har diyan a cikin gidan nan wallahi. To bismillah ni ko dan tasha bai fi ni iskanci ba sai dai ya fi ni daukan kaya. To mutuna kun dade ba ku daina ta ba ai daga yanzu ku ta yin ta har ranan gobe kiyama. Babu abin da zai shafe ni balle dan uwana ko ba haka ba. Ina mu kullum motar nan. Ku same ni a mota. Ba naka bane mutum me yasa zaka dauko nemo abincin kawo gida sannan a dama abar sai gagara. Kwarai kuwa da kar ka taba min Alhaji kai ya zama dole ka je ka nemo ka kuma kawo min in dafa in naga dama in baka in naga dama in hana to yanzu wannan da na dafa babu rabanka a ciki. Wani saki mu haka dole nayi ai kamar yadda ya zama dole in je in nemo in kawo ni ma ya zama dole ne a dafa in bani. To ban dafa da kai ba wannan kaina na dafa kar ka taba min Alhaji. Na ga maka ba zan baka abinci na ba. Ka tafi gidan firkarka ka je can da ka aura masa ta dole ka je ka baka abinci. Tabawa. Yawwa. Tabawa. Alhaji Gambo kai.
Na cire alhajin ma Gambo. Tabawa. Gambo. Kar mi haka dake. Ba zan ba ya abinci haka. Me haka ne? Tabawa kan mi haka dake. Duka na zaka yi? Tabawa kan mi haka dake. Hanshaki. Adalin namiji. To ina adalcin anan? Na ce ina adalcin anan? Ko sati ɗaya ba mu yi da aure ba. Aka kama aka kakama maka wata mace aka aura maka ita. To ina adalcin? Kinga, faɗa abin da ki so ki faɗa. Kar ki bata min lokaci. Saboda ina da abin yi. Au, kana ma da abin yi. To shikenan. So nake mu shiga ɗaki mu yi magana da ni da kai. Da ni ma ina da haƙƙi a kanka. Wannan kuma damuwar ki ce. Na ce ki faɗa abin da za ki faɗa, ni ina da abin yi. Assalamu alaikum. Ya, ka san baka ake tabbata ya kamata a ce mun ƙara sai. Na rantse da Allah, matukar ka sa kafanka ka bar cikin gidan nan ba tare da mun yi magana ba, wallahi sai na kira umma. Na gaya mata na ce mata tunda aka kama ka wannan shashashan amaryar taka kake wulakanta ni kake cin zarafi na. To sai me? Ki faɗa wanda za ki faɗawa ko ki faɗa abin da ya fi haka. Wallahi ba kai ba. Wallahi zaka da ka same ni. Ai ni na zama ciwon ido a cikin gidan nan. Wallahi ba inda zaka yi da ni. Zaka da ka same ni. To wai zama me suke ya kamata su fito mana. Kamata a ce ya kamata. Wallahi. Ka ga lokaci na ta kula. Wallahi mutane na san zare ya kamata a ce. Kai? Ango. Amma gaskiya kun yi alƙawari fa. Gaskiya ne ango. Ango ka sha kanshi. Ni da nake ango amma kun fi ni zumuɗi? To dama idan ba mu baka sport ba mu ba sport shi ango mijin amarya mijin kaltime da shema'u. Anti, ba fa daidai bane ki dinga faɗa mijinki irin wannan magana da ke gaya mishi. To da na faɗa masa sai ka rama masa. Shi ma bai ishe ni ba da yake mijina, ballantana kai da kake kaninsa. Kada ki manta, duk wacce ce tukunyin wata ba ta tausa ba. To ita ta ba ma za ta yi zafi ba balle maganar ta. Dan Allah in ta zo yin zafi ka hana ta. Kaji? Dan Allah a bas ka hana ta yin zafi. Kaji ko? Gaskiya ga nan duniya ta maka da ita. Gaya kuma. Mata uku a cikin kwanaki goma da ba su wani abu. Ka san wani abu. Ai sai da wasu ƴan kwanaki kaɗan za ka ga ya fara da yadda ka san ko Ai da ka ga biyan matan nan wallahi da kuruciyarka sai su ɗaura maka hawan jini. Kun ga? Ya kamata. Ina ganin gwaran mu tafi saboda ni jini na akan akai fake kun san suna aizo. Kada san matsala mai. To. Su da mu ga maka jangwaro. Oh, ka gani? Allah ko umma. Ba wani abu ai, inda wani abun ma zan kira ki, duk abin da ya taso zan kira ki, don so nake kiyo min motan yan daba guda don uban mutum. To shikenan umma, sai mun yi magana. Ko ne girman ƙato sai mu dagargaje shi, mu dagargaji dangin ubansa. Charman dudu a magade. Ko me girman ƙato sai mu dagargaje shi, mu dagargaji dangin ubansa. Kinga. Nan in falon tsofaffinki ne? Da daki shigo ki ɗauki remote ki canja channel? Kina wani cika kina batsiya kina gadara? Ina faɗa maki, ki iya bakinki, ki dinga sanin me bakinki zai dinga furtawa. Duk abin da za mu yi, ki daina sa iyayena a ciki. Kin Allah rufe mun baki. Har iyayen naki daraja ne da su da bari a saka su ba? Ke an saka su. Ki duk abin da zaki. Ina faɗa miki, ko iyayena ba su da daraja, sun fi wa'innan tsofaffin na gidanku, masu matacciyar zuciya, ci ma zaune. Wallahi zan illata ki idan kika ci gaba da gaya mun maganganu irin wannan, ko da yake ba laifin ki bane ba, ku gaji tarbiyya a gidanku ba, shi yasa komai zaki iya faɗa. Ke ina faɗa miki, duk abin da zaki ki daina nuna ni da ɗan yatsan nan, domin idan ba ki daina nuna ni da ɗan yatsan nan ba, na rantse da girman Allah sai na karya shi. Amma wannan surkar taki ba ta da kirki. Yanzu sai da ta sa shi ya ƙara yin wani auren?
Baki ma ga yarinyan ba. Wanda aka sa ya auren. Kin ganta kuwa? Wata kucaka mara aji inda kika san yar gareji ko in ce miki yar tasha don komanta irin na yan tasha take yi. Ina daidai da su fa. Ni warki ne daidai kugun su gabaki ɗayan su. So mu je ki sha lemu. Wani ke damun ki kwana biyu? Dukkan wani iri kin canza. Kong. Lafiya? Wai zuwa na yi mu gaisa. Gaishe ni. Ita kuma wannan wace ce? Ke ma dai ta faɗa. In ban da son zuciya irin na al'asar. Wai ki kalli wannan abu. Wannan yarinya wai al'asar zai auro a matsayin kishiya. Ke dakata. Na rantse da girman Allah na fi ƙarfin yarinya, sai dai uwar yarinya. Ai yarinya tana bayan uwarta. Hehe. To. To, su hamshakai, da suka ga a cin danko? Shafar ka alar hajiya, ba a saba haɗuwa da shi ba, tunda babu shi a ƙauye. Sawa. Ni wallahi na rasa yadda aka yi kika yi sakaci aka kawo miki wannan yarinya a cikin gidanki. Ba ni lokacin da lokacin ta yanzu ba ni shi amma zan yi lokacin da. Da ta gwamnati ne ya shigo da ita gidana sai ta yi da na sanin auren miji. To wai ta amma aka yi maka babar da ta shiga. Amma ta wuce ma ta shiga ɗaki. Ban mata dukan tsiya ba. Kan da ke ce Kin ji na zagi mahaifiyarki? Na rantse da girman Allah duk wanda ya sake zagin mahaifiyata a gidan nan. Na ce ki kiyaye ni bari in gama da wannan ita ce daidai da ni. Wallahi duk wanda ya ƙara zagin mahaifiyata a cikin gidan nan wallahi sai an yakin duniya na uku. Don mahaifiyarki ba ta fi mahaifiyata ba. He. Ba za a yi yakin duniya ba. Amma na rantse da Allah ba wanda zai taka ne ya tsira a cikin gidana. An zagi mahaifiyar taki. Mahaifiyar taki har wani mutunci take da shi da ba a zage ta ba. Maciya amana irin ta ma akwai a duniyan iyaye da suka haifi yaya akwai maciya amana irin ta. Amma ya kamata ya tafi mu dan gaisa ko? Mana. Allah sanya alheri. Allah ya bada zaman lafiya. Ango. Ga angon nan ni ne ya kama da angon. Gaskiya ne. Ya bazalla. Allah ya bada zaman lafiya. Amin ya rabbi. Mun gode fa. Mun gode Allah ya taimaka. Yawwa. Allah ya kawo alheri. Abakar, to ya ne Salau? Ya labari? Kamata ma mu gaisa da kai. Kakka manta da sunan da muke karanka a makaranta. To nagode. Hakuri sunan ka. To nagode. Nagode ai. To ai mun uzuri. Wallahi mun tuho akan hanya ka san gosu. Amarya. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe dan masu gida. Sai dai idan ban kashe ba. Ta barki jin ai ko kin kashe. Ko kin kashe ba abin da zai faru wallahi. Tunda kin san ranka ta kafdin yana son ki. To ba kuma ko insha Allah. Ai hakuri da mu da Allah. Gafa mutum ne ta karasu. Yaya wannan kwalliya haka ai dole ki rikita min ya. Shi ban ce ya rikita ni ba? San kai? To amma ai so ne amma ai san kai ya fi ko? Yawwa. To yanzu mu dai za mu tafi.
Yaushe ka ke amarya? Ko yanzu ma kuka shirya a shirye miki. Kawayena suna ciki. Ke yanzu dan Allah dan Annabi. Ke yanzu har so kike ma a yi maza a dauke ki a raba ki da cikin gidan a kai ki gidanki. Gaskiya dai to shi na dai shiru kada ce na fiya zaƙewa. Kar ka kai ni gaba ba haka na ce ba. To kuma fa ba abu mamaki ba ne sai an ɗaura an ce za a zo a tafi da ita kuma ta kama mutane kuka da irin kururuwan nan na amari. Kamar yadda ka ga an ɗaura aure tana kuka to ba san angon take ba. Ina gani ya kamata mu tafi ko? A'a ni fa yayi ban gaji da ganin ta ba. Ba gaji da ganin ta ba? Kai kuma asuwa? To ga ya mishi. To a matsayina na kanin ango mana. Ba Allah mu tafi da Allah. Allah. Mu tafi mana. To bari in ƙara ganin ta. Wai kai kana nan kuwa? Kai mana shiru. Wallahi bari na faɗa miki. Ni babu yarinya da ta ga mu babu daɗi na kyale ta. Ni da kyau. Ni ba irin matar da ake shigowa cikin gida a raina bane. Babu macen da za ta shigo gidana ta raina ni. Bari na faɗa miki. Ke ya zama dole ma sai kin ba cikin gidan nan. Ni tunda na tashi daga gidan iyayena ban taba tashi na ga mahaifiyata da kishiya ba. Saboda haka a gidan mijina ma ba zan zauna da kishiya ba. Yo Allah bayana. Wallahi gidan Alasan zama daram. Ko gidan ubanki ne nan gidan? Ba gidan ubanki bane ballantana in ce kin zauna kina zaman jiran gado. Ko ke bari na faɗa miki ni ke da uwar miji a cikin gidan nan. Ke kuma da yake gidan ubanki ne ba? Kina da gado a ciki ne ke? Ni ko gidan ubana ne tunda gidan mijina ne. Ni kuma nake da uwar miji a cikin gidana. Duk abin da uwar mijina take so mijina yana so. Ya zama dole a zauna da ni a cikin gidana. A bi uwar miji a zauna lafiya in an ki a sha wahala. Ai ko kin rike gaibu dan duk wanda ta rike uwar miji ta rike gaibu dan kina nan wata rana sai ta haddasa miki ciwon zuciya da hawan jini ni kuwa ni ce mai uban miji kin ga kuwa dole a ce da mijin iya baba dan ba a ado da uwa da uba ake ado yarinya. Yawa diyata gaya mata saboda ke ba tunani ya ishe ki ba mara kunya wanda bata san abin da take yi ba. Ga kinan sakarya tsohuwar najadu. Ta ce tsohuwar najadu. Ki yadda. Kyale ta. Mu je ki buga ma mijin waya. Dama ina da maganganu da shi. Ki kyale ta. Zaki biya ma wannan. Za a banza guguwar rani. Zaki biya mata a mai bakin uwa ki bata. An darajar yaya ba. Ki san darajar yaya zaman da mu zaki ki mana fada. Ki je ki bata bulle-bullen da kuka daga gidan malamai. Ni na fi karfin ku wallahi. Gidan mijina ne nan. Ki ji wannan matar, ki ji har tana da baki da in tsohuwar arziki ne ai zaman da mu ya kamata ta yi ta mana faɗa. In wata ce ta zo abin da za ta yi kenan. Amma da ke tsohuwar da take da shi abin da take faɗa. In ni ce da uwai da diye da su wa'annan yaran hukunci ya zama su gaba ɗaya. Wallahi kin ba mu. Kina zai da yasa baki da ke su ba. Amin ya rabbi umma. Ai suna bakin gate tun ɗazu suna jiran ki umma. Su sun wuce ai. Ai umma ni ba zan biye mata ba. Yaushe zaka biye ma wayannan karnuka wayanda ba su san ciwon kansu ba. Kai ba zaman auren ka zaka yi ba. Ina mata dokoki da ka'idodi na bokaye ko? Dan na san wanda kika ga mata ki kiyaye dan kar ki yi tsautsayi ta koma kanki. Saboda haka ki kiyaye ki ga mata ta kiyaye ta yi daidai dan ni na riga na ci dubu sai ce. Ba irin ki bane irin kawayen ki su iya. Ban ce ba. Kun biye ma wannan. Alƙudur wai duwawu sun kare sun banza ne. Umma ki dai Mu je. lafiya. Yawwa an zo gida mai fulawa da tais. Babu a hausa. Umma ki gaida gida. Ki gaishe da su baba duka. Ni zaki ban gaya maki ki daina shiga sabgata ba. Ina faɗa maki ki kiyaye ni dama ina daga miki kafa ne saboda mahaifiyata. Amma yanzu daidai da ke nake a cikin gidan nan. Ban bugu ba. Ban bugu ba. Ina zuwa. Daidai da ke nake a cikin gidan nan. Wallahi daidai da ke nake a cikin gidan nan. Amma wani tambayi ka mana. Wai waye kira ka yake gaya maka? Mai gadi ne kira namba ta bata shiga ba? Da bai samu ba sai kira namba Hamza. Bari mu sauri mu karasa kada mu je garin wannan din mu je wani abu ya faru ba muna nan muna ta tafiya a wannan hankali. Allah ya kyauta. Abu kamar wannan abu ba daɗi wallahi kwata wallahi. To ya za a yi kuɗin mata? Ai ni sadewa.
ni dai na gaya maka don haka duk abin da za a yi wallahi a san matakin da za a ɗauka gaskiya ba zai yiwu ba ina ɗana ba zai iya riƙe mata uku ba to wallahi duk masifarki duk bala'inki alasan ba zai saki shema'u ba wai ke dan Allah so kike allura ta tono garma ne sai me in allura ta tono garma wa ta shafa ba ta shafe ni ba kai ta shafa domin lokacin da ka je ka ciwo bashin ka ba kai shawara da ni ba ha oho wannan kuma ke ta shafa amma wallahi alasan ba zai saki shema'u ba Allah kuma wallahi ko ana so ko ba a so wannan yarinyar da ya auro ko Allah sai ya sake ta ko ba ya kaunar Allah sai ya sake ta ta gaya maka in ma ka tafi zaka da ni ko ina nan ba inda zani sai dai kai wallahi Abba, Umma, sai nake ganin kamar wannan sa'in san da kuke yi da Abba ba daidai ba ne. Ina ganin zai fi kyau a ce an yi maganar nan ne cikin maslaha ba da ɗaga murya ba, Umma. Tana lafi mun baki. Ni zaka zauna ka ne wa tsari? Ka ga wanda zaka kalla kai wa tsari nan ba ni ba. Ka kiyaye ni na gaya maka kuma bata maka yanzu nan. Tashi ka bani guri ma, tashi ka ban guri. Allah maka albarka, tashi ka tafi, tashi je ka. Rabu da ita. Gani? Har yaro ma ya gano ki. Wallahi tallahi. Allah in ana son zaman lafiya a gidan nan ko Allah sai dai ayi abin da za a yi. To kuma dai ba gutsuram zaki ba ai ana yi ai daidai gurgudu ana yi. Idan kuma kawo ma zaki didda gani shi kin yanka mu. Yo ka bar gidan mu na sai me in ka bar gidan ni ina nan ni